ya ara mayan zuwa da fitatan mu digacin mada kita arewa rashin namar tuko da kuma digacin mada kita kudu a rashin namar yaso su mada guda da suke nan da mai masaukin shirman sani da sauran yan uwa da matasa da samaru da yan uwa na almajirai na mana sallama ta ji musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da za mu karanta bisa ɗan gwargwaron abin da muka fahimta a cikin sai da amari za mu karanta daga iya inda muka ga za mu iya zuwa iya inda ba za mu iya tsayawa bakin gwargwaron abin da muka fahimta. Kuna kure da sauransu idan an ji doyi daga wajen mu ba da tashi ba ne an ji wani kuskure abinda aka faɗa to ba an tarin bane a mutum ne da muke bayani a kai. Allah ba mu dacewa. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله مي رحمة مي جن قي وعن ابن عباس رضي الله عنهما انكر قولة بطام عباس الله قال يرداء بريسنا انه كان في جلالة حمل آمنة برسول الله صلى الله عليه وسلم شو هو كسن شيء أبديدي نتكين آمنة بسيدة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم na kulla dabbatin quraish na takatil qallailata cewa dukkan dabbobi na qurayshawa sun yi magana a wannan dare. Na wa qalat suna cewa humila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam suna cewa an yi ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na wa rabbil ka'abati mun gaishe da ubangijin ka'aba. Na wa huwa imamud duniya shine shugaban duniya. Na wa siraju ahliha mutullan mutanen duniya. Lam yabqa sariran li malakin min muluki ad-dunya ba huwa gado da sauri na sarakuna daga sarakunan duniya. Na'am illa asbaha manqusa ko da ko gado gado ya karu. Na wa qalatu shil mashriq ila al-maghrib dabbobin gabar suna gudu zuwa yamma. Na'am bil bisharat suna yin al-bishara. Na wa kadhalika ahli al-bihar haka wadanda suke cikin kogi. Na wa bashiru ba'dhum ba'dan shashin su suna yin shashi al-bishr. Na wa lahu fi kulli shaharin min shuhuri hamlihi na gare a kowane wata daga cikin watannin cikin nasa. Na nida'un fil ardi kira a kasa. Na wa nida'un fis sama'i da kuma kira a sama. Na an abshiru to farin ciki. Na faqad ana an yazhara abul qasim ya kusanta yanzu na abul qasim zai bayyana. Na maimunan mubarakan amintacce ne kuma mai albarka ne. Wa ali bin wa an ba'dul ulama'i daga shashin wasu malamai. Na anna amina رضي الله عنها شوا آمنا الله قال يرجع بريتا نعم أكبرت تابعد لبارو نعم بأنها لما حملت به صلى الله عليه وسلم شوا يا عند تيتكي دا النبي صلى الله عليه وسلم نعم في رجب أتكي متى رجب نعم رأت رجلا نعم رأت رجلا تابعون متن نعم مليح الوجه ميتكاهم فستا نعم دايب الرأي حتي ميدداد أم كمشي نعم وهو يقول شيانا cewa marhaban bika ya muhammadu marhaba da kai ya muhammadu. Na qalat tace na fa qultu lahu man anta sai tace da shi wane ne kai. Na qala ana adamu abul bashari tace shine adamu baban mutane. Na fa qultu lahu ma turidu tace da shi to me kake nuni. Na fa qala abshir ya aminatu tace ki harin cikin ki a rushin ke amina. Na fa kad hamalti bi sayyidil bashari hakika kin yi ciki da shugaban mutane. Na fa kad rabi'ata kun alfaru ne haske. Na'am qalat tace qalat aminatu sai amina tace. Na walam ma kana shahru sani yayin da wata na biyu kasance. Na kala alayya rajulu wani mutum ya zo wajen ta. Na wa huwa yaqulu shi yana cewa assalamu alayka ya rasulullah amince tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Na fa qultu man anta tace wane ne kai. Na fa kala ana shisu yace shi ne shisu. Na fa qultu lahu ma turidu sai tace da shi me kake nuni. Na qala abshir ya aminatu yace ki farin ciki ke amina. Na fa kad hamanti bi sahi بالتعويري والحديث حقيقة كيمي تشكي دماغ وشنسان مفسر عن مباركي لكما سنين حديثي. نا ولما كان شهر الثالث وعند وطا نوكو يكسنشي لقال علي رجل ونمتن يشكو قريتا وهو يقول شينا تشيرا السلام عليك يا نبي الله أمين شي تبت بريتا النبي الله. نا قلت له من أنت تشي بشي وعنيني كي. نا فقال أنا إدريس يتشي شيني إدريس. نا فقلت له ما تريد تشي بشي ميكي نيدي.
ta'ala bishri ya aminatu wace ki farin ciki ke amina faqad hamalti bin nabiyir ra'isi kin ciki da annabi shugaba walamma kana shahrur rabi'u ya rota nan ya kasance daga lalayyar rajulu idan mutum ya shigo gare ta wa huwa yaqulu shi yana cewa assalamu alayka ya habiballah amin ce tabbata gare ka ya masoyin Allah kuntu lahu man anta wace da shi wane ne kai qala ana nuhu wace shine nuhu kuntu lahu ma turidu wace da shi me kake miri qala bishri ya aminatu wace ki farin ciki ke amina faqad hamalti bi sahibin nasir wal futuhi kin ciki da ma'aucin taimako da samun godi na walamma kana shahrul khamis ya da wata nan biyar ya kasance daga lalayyar rajulu wani mutum ya shigo gare ta wa huwa yaqulu shi yana cewa assalamu alayka ya safwatullah amin ce tabbata gare ka ya tsarkakakken Allah na kuntu lahu man anta tace da shi wane ne kai qala ana hudu wace shi ne hudu na kuntu lahu ma turidu tace da shi ne kake nuni qala abshir ya aminatu wace ki farin ciki ke amina faqad hamalti bi sahibi shafa'atil uzma hakika kin yi ciki da ma'abocin ceto babba na fil yawmil maw'udi a ranar alƙawari ranar tashin kiyama na walamma kana sharu sabisu yanda wata na shi da ya kasance daga lalayyar rajulu wani mutum ya shigo gare ta wa huwa yaqulu shi yana cewa assalamu alayka ya rahmatullah amin ce tabbata gare ka ya rahama ubangiji na kuntu lahu man anta tace da shi wane ne kai qala ana ibrahimul khalil wace shine ibrahimul khalil na kuntu lahu ma turidu tace da shi me kake nuni qala bishir ya aminatu wace ki farin ciki ke amina faqad hamalti bin nabiyil jalil kin ciki da annabi mai girma na walamma kana shahrus sabi'u yanda wata na bakwai ya kasance daga lalayyar rajulu wani mutum ya shigo gare ta wa huwa yaqulu shi yana cewa assalamu alayka ya man ikhtarahullah amin ce tabbata gare ka ya wanda Allah ya zaba na kuntu lahu man anta tace da shi wane ne kai qala ana isma'ilul zabir wace shi ne isma'ilul zabir na kuntu lahu ma turidu tace da shi me kake nuni qala abshir ya aminatu wace ki farin ciki ke amina faqad hamalti bin nabiyir rajihil malih kin ciki da annabi mai runja wanda yake kyakkyawa na walamma kana shahrus saminu yanda wata na takwas ya kasance daga lalayyar rajulu wani mutum ya shigo gare ta wa huwa yaqulu shi yana cewa assalamu alayka ya khiratullah amin ce tabbata gare ka ya zabaddan Allah kuntu lahu man anta tace da shi wane ne kai qala ana musa ibn imran wace shi ne musa dan imran kuntu lahu ma turidu tace da shi me kake nuni qala bishir ya aminatu wace ki farin ciki ke amina faqad hamalti bi man yunzilu alayhi alquran hakika kin yi ciki da wanda za a saukar masa da alqur'ani na walamma kana sharu tasi'u yanda wata na tare ya kasance daga lalayyar rajulu wani mutum ya shigo gare ta na wa huwa yaqulu shi yana cewa assalamu alayka ya khatimur rusulillah amin ce tabbata gare ka ya cika mutum manzannin Allah nam dana alqurbu minka ya rasulullah kasancin fitowan ka ya kusa ya manzon Allah nam kuntu lahu man anta kace da shi wane ne kai nam qala ana isa ibnu maryama kace shi ne isa dan maryam nam kuntu lahu ma turidu kace da shi me kake nuni qala bishri ya aminatu kace ki farin ciki ke amina na faqad hamalti bin nabiyil mukarrami hakika kin yi ciki da manzon abin girmamawa nam war rasulul mu'azzam manzon abin girmamawa sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi سيدنا محمد الفاتحنا وولينا والخاتمنا سبقنا سرعك بلعك والهاني لأسراتك المستقيم وعلا آمين حق قدره وانكدار العزيم وبشر النبي وانا عبشر وانا عمل نعم وبشر النبي بما كتبناه دابن دمك ربنتا نعم وما تلوناه دابن دمك كرنتا نعم وحب لنا بذلك البشارات الله كباه دوانا البشرور نعم في كل درفة أكون كبتا وانئد نعم في كل لحظة أكون هرادة يا من عمر هو بين القاف والنون يا من الأمر ينسيك زكان كاه دمون نعم يا من يقول لشيء كن فيكون يا من دبيتي وأبو زمسي أبو يزبا na warwiya ne bin ishaqa an karbarwa daga dan ishaqa an amina radiyallahu anha cewa amina Allah kare ta gare ta qalat ta ce ma sha'urtu bi anniya hamaltu bihi sallallahu alaihi wasallam ta ce ita ba ta san ma ta ciki da annabi sallallahu alaihi wasallam ba na wala wajadtu lahu sitran dan ba ta samu wani nauyi a cikin ta ba na wala wa hanan babu wani imwa a cikin jikinta na kamata jidun nisa'u kamar yadda yake samu sauran mata
na'am illa an yi an gardu haili kace sai dai ku lokacin hailan da bata ga kaya haila ba wa atani ati mai zuwa ya zo mata wannan na'i mati wal yatzana akayin tana bacci ko tana farke na faqala na faqala sai yace na mahal shu'urti bi anni bi annaki hamalti bi sayyidil anami shin kin san cewa kin yi ciki da shugaban talibai na musamman amhalani sanin yin kinta mata na hatta iza da na tuladati a lokacin da an ruwan ke kusa na ma atani ko mata na faqala sai yace kuni tice bilayidi min sharrikum yasidi summa sanihum muhammada na o izuho bil wahidi nema masa tsari daga sarki makadaici Allah amin sharri kulli hasidin daga sharrin duk wani mai hasada kuma sanmihi muhammada sannan ki ambace shi muhammadu na waru ya anna Allah tabaraka wa taala an ka dorewa cewa Allah mai girma da daukaka na ma'azina tilka sanata ya izini a wannan shekara na mali jami'in nisa'id dunya a daukacin mataye na duniya Allah ya haminna illa zukura ba cikin rasi sai na mazaje na karamatan lahu sallallahu wannan girma wa ne da Allah sallallahu alaihi wasallam nam qalat aminatu amina tace lamma hamantu bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam tace yana ta ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nam kanat lailatul juma'ati ya kasance daren juma'a ne min shahri rajab cikin watan rajab na walam yabqa fi makkah darun illa ba wani gida da saura a cikin makka nam illa dakala hannuru tace sai da hakke shi da cikin wannan gida wa fi awwali laylatin min shuhuri hamliha a farkon dare a cikin watanni na cikin nata nam tazalzala iwanu kisra katangar kisra ta girgiza wa fi shahri sani a wata na biyu nam intala'atul afwanu bil bushra kasanta kusan cika da yawan matunan su al bishir wa fi shahri salisi a wata na uku nam in kada'a naharu sawata rama sawata ta kadi wa fi shahri rabi'u a wata na hudu banat laha asrarul khafiyyah an bayyana mata asrarun ta koyo wa fi shahri khamisi a wata na biyar gadat buhairatu sawata rama sawata ta mata kafu wa fi shahri sadisi a wata na shida nam kamu da tunirano wata da ake bauta sama da shekara dubu ba ga mutuwar tubarin masu yi a zautan ta mutu na wa fi shahri sabi'i a wata na bakwai in shaka lil kisra iwanu katanga kisra ta tsagi na wa sakada an da asihi taju kan bin kan sarkin kisra ya fadi kasa na wa fi shahri samini a wata na takwas na ma'azuma karbuhu bakin cikinsa ya girmama wa haja ya tumanya na fasa'ala an zalika akhbara ko tambayi malamai na lokacin sa a wannan lokacin na walka hana da bokayi na faqalu sai suka ce kada ku ruba maulidu waladi adnana ai wannan dan adnani ne ya kusa na wa huwa nabiyul akhirul zamani shine annabin karshen zamani na mana oce fil tawriyati akwai kamannin sa a cikin at-taura na wal injili da cikin linjila da zaburi da cikin zabura wal furqani da kuma cikin alqur'ani na wa man yunzalu alayhi alqur'an kuma shine wanda za su ka masa da alqur'ani na wa fi awwali lailatin min shahri tasi'i a farkon dare daga cikin wata na tara wa shahru rabi'il awwal shine wata rabi'u awwal nam hasala li aminata sururi wal hana farin ciki da jin dadi ya tabbata ga amina wa fi dalil saniyati a dare na biyu nam bushirat bi nailil muna amma ta albishi da samun burinta na wa fi dalil salisati a dare na uku ila laha aka ce da ita nam laqad hamalti bi man yaqumu bi hamdina wa shukrina hakika kin yi ciki da wanda zai tsaya da godiyan mu na hamdu da godiyan mu na shukr na wa fi dalil rabi'ati a dare na hudu sami'at tasbihal mala'ikati kana jin tasbihi na mala'iku a fi sama'i a sama na wa fi lailil khamisati a dare na biyar na mara'atil qalila ta ga annabi ibrahim na fi manamiha a baccinta na mai yaqulu laha yace da ita abshir ya aminatu ki farin ciki ke amina bi hadha an-nabiyil jalil da wannan annabi mai girma sahibul qadri was sana ma abocin darya da daukaka na'am wa fi lailil sadisati a dare na shida na mukamala inda hal farahu farin ciki ya tabbata a gare ta wa ma fatara wa ma wana bi yanki ruhu da zaka tada wa fi lailil sabiati a dare na bakwai sada'a ana hanurur rida haske ne da yana tashi ga sai ga Amina wa amma zalikal gina ya ga dukkanin sasanni wa fi lailil saniyati
saminati wa fi laili saminati a dare na takwas na'am sami'ati lisanul faraki wal sururi ta inda hacce na farin ciki wa sururi da karin farin ciki na'am yunadi yana kira wa yaqulu yana cewa aminatu yake amina wa qarabati wilalati nurin nuri ya kusanta haihuwan hasken haske wa badaril buduri kuma wata na watanni wa fi laili tasi'ati a dare na tara bada sa'aduha arzikinta ya bayyana wal gina da wadata wa fi laili العاشر ادري نغوما دجت الملائكه ملائكه سنا كروروا لربها غوبنجيسو بالحمد والشكر بوجانا حمد بوجانا شكر والسنا ديزو نوا في ليل الحاديه عشر ادري نغوما شادا قال انا امنه التعب ولا نو هلا دجيه يغشي غبر امنا وفي ليل الثانيه عشر ادري نغوما شاديو احسد ان الحمل يريد النزول تتبتا لشيوا wannan ciki yana nufin zai sauka بالتلك والهنا تعودا الخطايا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما والاول خاتم ما سبق ناصر الانبياء والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداد رسوله وجعل هذه النبي المكرمه الله كسني وانا النبي من جرما والحبيب المعظم مسوي ابن جرما ماوا موت ارواحنا وهو شيني ابنچن زورا ترايكم نا وروح اشباحنا وشيني هوتو رجكم نا في الدين والدنيا نا والاخره الدين والدنيا مدرايرم نا والعالمين من اكبر اكبر الناس حزا الله كسني وما يسام ببره هو ا cikin mutane نا من وراثته نا دغادونسا وجعلنا في مشاهده Allah ka sanya ma'ajin sun kayan hudoyan sa ne kwaji na'am abadan na har abada ya haisu la ta hajubna ana yayin da ba ta tsare mu ba a gare shi na walau lahazatan ko da rikitawa ido ina dahari azama mu ya zal jalali wal ikram ya ma'abucin girma abun girma bawa na summa lamma jaa hatalku sai ya da nakuda zuwa amina wa kanat fi dari fardan ta kusance a cikin gida ita kadai ne na ra'at da'iran abyada sai ta go ni sun sufari na makadima sa fu'ada na ya shafike jinta na faza faza فذهب روحها سيرا زمان تيتبي نعم ثم اوتيت شربه بيضاء فان اكثرت من ابي شاكري نعم فتناولتها فتكربا فادى لها النور حسكينا تاشي اغريتا نعم عالي بالالفقا نعم ثم رأت نسوة sannan sai da godan su mata kanna kalle da diwalan kai ka ce jine ne wajen tsawo na fa ahaddathna biha suka dukusa wajen amina fa qalat suka ce mina aina alimtu amina ta ce ta ina kuka san da ni na wa fi riwayatin anha auta riwaya nata na ma qalat sai ta ce wa kullu ni nanu asiyatu imra'atu fir'auna wannan ta ce ta asiya ce yar matar fir'auna wa maryam bintu imrana wannan ko maryam ce yar imrana wa haula yuhurul ayn wa inna sarawtu matan aljanna yuhurul ayn nam summa ra'atu dibajan sannan sai ta ga wani kalle fari na min bainis sama'i wal ardi yana tsakanin sama da kasa na wari jalan bi aidikum abarika fi ga kuma wayan su mazajin hannayen su suna dauke da butoci na fiddatin na azuba na waqi'a atan min al-dairi da kuma yanki wayan su sun tsaye na akbalat sun fuskanto nam hatta gadat kujrataha asukan ni ga dakin amina na manaqiruha zurfan bakin wayannan sun tsaye min azumuru da zumuru su ne wa ajni hatuha ka bukan su kuma min al-yaqut na yaqut na wara'at masharik al-ardi wa amina daga lokacin tana ganin gabacin duniya da yammacin duniya na wasalasata alami sai kaga an zo da wasu tutoci guda mansubatin an kafa su alaman bil mashriqi eh tuta an kafa a gabar na wa alaman bil maghribi eh tuta an kafa a yamma na wa alaman ala zahir al ka'aba eh tuta an kafa kan tafin ka'aba na fa akaza hanni fasu sina kuma ya ka mata wa wa'adahu sallallahu alaihi wasallam ta aje sallallahu alaihi wasallam sallallahu alayka wa ala alika wa sallim assalamu alayka ya ayna al-haqq allati tatajalla min awrushil haqa'iq sallallahu alayka wa ala alika wa sallim assalamu alayka ya habiballah sallallahu alayka wa ala alika wa sallim assalamu alayka ya sabbatullah sallallahu alayka wa ala alika wa sallim assalamu alayka ya rahmatullah sallallahu alayka wa ala alika wa sallim
وسلم. السلام عليك يا مرتبة الجامعة للأسماء والصفات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد البراءة الاستهلال. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من خاتميته براءة المكتم والكمال. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك أيها الإيجاب الأعظم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا عين الحق يا عين المعارف الأقوام. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نور عرش الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا إنسان العيون. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا سيدي ولد آدم ولا فقر. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا سيدنا محمد. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من قدم بأنك لعلى خلق عظيم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا جمال المملكة الرحمن. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نور السماوات والأرضين. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الرحمة يا من هو الرحمة والنجاة. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا ثاني اسمين الوجود. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا معدن الأنوار. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا أول بارز التجليات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من تجلى له الحق. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صاحب المهراج. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من مزق البصر وما طغى. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاد. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من جمع بين الأبودة والسيادات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا مفرج القلوب. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا حبيب يا صاحب اللواء. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا حياة الأرواح. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صاحب التشقلات الباكرات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا أيها الدرة البيضاء. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا كتب الوجود وروح العارفين. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا والد وما ولد. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا عالم الرشد والفلاح. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الدين والسلام. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نبي الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا ولي الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا خير المرسلين. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. المدد المدد يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. المدد المدد يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم الكفاية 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 يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم الكفاية الكفاية يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم الولاية الولاية يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم الولاية الولاية يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم النصرة النصرة يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم النصرة النصرة يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبقنا سرك بالله ولا kana zauna har sai an yi addu'a da farko mun yi kasar mu Najeriya addu'a Allah ya zama din lafiya amin cintinoni da muke ji a wadansu jiwo yana faruwa Allah ya kauce musu amin ko jiya mu ta gobe Allah ya kara mu lafiya da zaman lafiya amin Allah ya kara albarka a wannan jiya ta mu ta gobe amin yan kasuwa wanda suke nema jari ko fuske da kudi Allah ya kara musu amin da kasuwancin su amin kalibai masu neman karatu na Qur'ani Allah ya bada karatu na tsoron Allah masu neman karatu na ilimi na addini Allah ya bada tsoron Allah masu karatu na boko Allah ya basu wanda su adalci mata masu juna biyu wanda suke asibiti ko wanda suke gida Allah ya sauke su lafiya dukkan cututtuka Allah ya yi mana Allah sa albarka duka da abubuwan da su hannayen mu za mu kira ne masaukin baki shewa sai zo mana addu'a Allah ya amsa addu'a kar kowa ya zauna har mata da suke cikin gidaje su suna ji wannan sauti in a zauna suke su tayi su tsaya sai an yi addu'a za su zauna mallan sai bismillah ba kusa baya kuri Allah ya biya mana bukata kowa saniyan sa ran kai a zuciyar sa Allah ya biya mana bukata amin albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shi kenan a baki hanya Abang Fiona, beri mana adua? Buat sahmin yang sedar kau. Ada dua berada. Allah sakar dari Allah Azza. Aduh ini mana fajar Allah kerba. Allah kerba. Allah kerba. Ya Allah di mana amanu? Bukuni asyik belaku. Jaga wang jalan jalan sahaja kau dah keri. Yang mana mana pada ini anak keri. Sebab inna mal amanu bin niat. Inna mal kulli muri imanu wah. Jaga wangi Allah sahaja itu apa bukan rasa. Kau ini dah kulum. Tuk izin cari orang dah aki dari mulut Allah mulut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kau ini mal kabur ya pasal kau ini dah kau ini dah aki kira kau ini Allah sahaja keri. Apo ina anak wakasa mu Nigeria aduh acar keri. Apo ina aduh ina Nigeria. Do ini aki mulut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Salati. Karena kau anak ruh awak asam mu Nigeria. Da jihohin Najeriya da jihar Muta Gombe ana addu'o'in alkhairi kamar inda malai addu'a da malamai da wanda suka yi kuma gaba da Allah gafarta musu mu ma Allah gafarta muna Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kasar mu Najeriya jihohin Najeriya jihar Muta Gombe muna ji Allah ƙara mu albarka da zaman lafiya kamar inda malai addu'a yan kasuwa mu Allah ƙara muku ciniki mai albarka da manoma abin da ka samu albarka mun Allah sa albarka gaba da kula da masu neman karatu alqur'ani ilmi hatta ilmi na boko ilmin boko dole sa a gaba Allah ba da ilmi mai amfani Allah ba da ilmi mai albarka ilmin zamani kira babu da yafi ayishi Allah ba mu lafiya kowa a cigaba da addu'a alkhairi Allah kuma amsa mana mun gode Allah saka kowa da alkhairi وما تقدم لأنفسكم من خير تجدوا عند الله خيرا وهذا معجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء ربنا تقبل منا إنك السميع العليم يا رب العالمين ربنا اغفر لي ولوالدي
وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الأموات يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع يا رب العالمين. اللهم نسألك في علمك وإن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أتك أي حاجات تلو إليك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إلى فاتحة مع صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. جزاك الله مستقيما صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قرئ والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وقدره ومقدار العظيم. امين. ان الله وملائكته يصلون على النبي. امين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.